Assalamu alaikum jama'a. Yau na zo muku da wani labari wanda yake cike da ban dariya. Da farko dai akwai wani ɗan saurayi sunansa Audu. Shi dai Audu ya kasance idan ya je dawo daga aiki babu abin da yake yi sai ga ya siyo kayan shaye-shaye da kuɗin da ya samu daga wajen aikin nasa. Idan ya siyo kayan wannan shaye-shaye sai ya je ƙasar benin wata makaranta wata ake ce mata Khalil Arabic. To a ƙarƙashin benin akwai wani aji a sama. Ana karantar da littattafan Islama. To kullum dai haka kullum haka wannan saurayi yake yi wato mai suna Audu. Wata rana bayan Audu ya dawo daga aiki ya siyo kayan shaye-shayensa kamar yadda ya saba. Sai ya je ƙasan benin wannan makaranta ya kwalbe. Bayan ya kwalbe sai ji duniya gaba ɗaya ta juye masa. Tunanin sai ringa ba sa cewa kai ƙasa ta dare ga ni nan na afkawa ciki. Afkawa yake yi. Ya dinga faɗa kamar haka. Wayo kai, wai me yake faruwa ne? Kai wayo, ƙasa tana darewa ba, ƙasa tana darewa ƙasa zai yi. Yana cikin wannan yanayi ne, su kuma yara a can ajin nan na bene suna karanta wannan littafi mai suna Kawaidi. A cikin darasin nasu suna cewa wa idza mata al-abdu, wato yayin da bawa ya mutu. Sai wasu daga cikin ɗaliban nan suka shafa ba su basar dare ba, sai suka ce yayin da Audu ya mutu. Sai kan kawai Audu yana cikin wannan yanayin nasa sai ya ƙara maimaita kamar haka. Ko ta mai lafi? Kai, yana ji ɗaliban can kamar sun ce yayin da Audu ya mutu, Yana cikin haka ne kawai ya dubirbice ya birgice. Ya tashi ya hau benen nan, yana kamawa ɗaya bayan ɗaya yana hawa sama. A cikin yanayin tangal-tangal, ya shigo cikin ajin nan nasu, ya tsinkaye su suna wannan darasi nasu. Sai ya ce, kai, yake gaya wa malamin nasu. Kai, yana ji wai kamar an ce yayin da Audu ya mutu kuna cikin darasi, Gaskiya ba zan lamunta ba, a canza sunan nan. Sai malamin ajin ya ce kamar haka. Haba ɗan saurayi, kamar yaya za ka ce a canza suna kuma ana darasi? Ya ce, halajance, yayin da Audu ya mutu ne. Kawai sai wannan malami da ‘yan aji suka dubi wannan saurayi. Sai saurayin ya kara cewa, Ni ba a canza sunan nan ba, a canza sunan nan saboda sunana ne. Ga kuɗi ku je ku siyo rago. Ku je ku siyo rago, ga kuɗi ku je ku siyo rago. Ikon Allah! Sai malamin da ya fuskanci cewa wannan mutumin a kwalba yake. Ɗalibai suka kawo masa dariya. Kamar haka kenan suka dinga masa dariya. Wai ba ku ji wai karatun za a canja ba. Sunan da ya zo a karatun. Wai ai sunansa ne. Wai a canja sunan ga kuɗi a siyo rago. Da dai malamin ya fuskanci cewa wannan matashi a cikin yanayi yake na kwalabewa. Sai ce masa to shi kenan. A ba bawan Allah. Ya fara masa magana kamar haka. Haba bawan Allah, haka faran nan ma ka shigo, kake ce mana cewa fa wai gashi na yafi ake yi, kuma alhalin ba yafi ake yi ba. Ka taho a guje fa kana cewa wai yafi ake yi. Haba bawan Allah, ka daina wannan shaye-shayen da kake yi. Shaye-shaye kake fa. Haba bai kamata ba wallahi. Bayan wannan malami ya ba da shawara, Audu can ya dawo tun yayansa. Aka gaya masa irin kaso baran da ya yi. Shi kansa ya dinga da yawa kansa dariya. Tun daga ranar da ya dinga da na sani, bai sake kwalbewa ba. Malamin nan ya ƙara masa wa'azuzzuka wanda suke ratsa zuciya.
daga wannan rana Audu ya daina kwalbewa ya zama mutumin kirki. Ƙarshen labarin kenan. To jama'a, kun ga yadda ƙarshen labari ya kasance. Audu yanzu ya daina abin da yake, ya daina shaye-shayensa. To haka ake so a rayuwa. Idan har ka ga wani mutum yana abu ba daidai ba, kuma muddin ka fuskanta cewa hakan ba daidai yake yi ba, ba wai ka dinga tozarta shi bane ko kuma ka dinga kyamatarsa. A'a, ka nuna masa cewa abin da yake fa kuskure ne. Mu gaba ɗaya 'yan adam ne, kuma mu 'yan uwan juna ne. Ya kamata mu dinga gaya wa junanmu gaskiya. Ƙarshen labarin kenan. Allah ya sa mu dace.